ALHIKIMA medicine, ALHIKIMA medicine, ALHIKIMA medicine. Ga mai inganci mai sauki ga aiki, maganin ciwon jinni, sihiri ga mai tama. Matsalolin mata ma bangare na maza nan ma, masu ciwon sanyi ma matsaloli na haihuwa, ciwon kansa daji, ciwon zuciya nan ma, matsalar ciwo na kafa har da gyaran aure ma. ALHIKIMA medicine, magani mai inganci ku zo siya, tacacce ne kwarai, siyan nagari mai da kuɗi ya je gida. ALHIKIMA medicine, magani mai inganci ku zo siya, tacacce ne kwarai, siyan nagari mai da kuɗi ya je gida. Arewa Production. ALHIKIMA medicine, Y Saeed. Dukkanin cuta akwai maganin takika ne. ALHIKIMA. In ka zo ALHIKIMA za ka samu warka ne. ALHIKIMA. Magani mai kyau akan tafarkin Allahumma ne. ALHIKIMA. Al'umma kullum suna yabo domin nasara ne. ALHIKIMA. Ina mazaje har da mata, masu aure har da kowa. Islamic medicine ba kamar ALHIKIMA a yanzu ko an yi. ALHIKIMA medicine, magani mai inganci ku zo siya, tatacce ne kwarai, siyan nagari mai da kuɗi ya je gida. Ina masu nayi har na gaji duk ku taho. ALHIKIMA. Lafiya ita ce ta farko a dan haka sai ku taho. ALHIKIMA. Cibiyar da ta yo fice lafiyar ku ta samu saho. ALHIKIMA. Maganin kowace cuta akwai warka ta zo. ALHIKIMA. Shakundin haka ake masa take, ALHIKIMA a nahiya. Dr. Abdullahi kowa yana ta yabanka a barka kai nisa. ALHIKIMA medicine, magani mai inganci ku zo siya, tatacce ne kwarai, siyan nagari mai da kuɗi ya je gida. Ofishin ma akwai a Bauchi da Gombe haɗa da Kano. ALHIKIMA. Adamawa ko Kaduna da Naija har Borno. ALHIKIMA. Ga Jigawa har Katsina akwai ma a Sokoto. ALHIKIMA. Ga su Kebbi har da Yobe akwai ma a Zamfara. ALHIKIMA. Mun zagaye ko ina ai akwai mu ALHIKIMA a nahiya. Har Nijar ko Yemen har Maraɗa a Cawa ko Kwazan. ALHIKIMA medicine, magani mai inganci ku zo siya, tatacce ne kwarai, siyan nagari mai da kuɗi ya je gida. Magani kafin a baka sai an yi maka gwaji. ALHIKIMA. Kuma da kayan zamani an ka tsaro na agaji. ALHIKIMA. Garaba dan uban maza kenan Abdullahi hikima. Azaje ka abin ka kaji zakin nan, daɗi na gidan zuma. Godiya gun Rabbu mai halittar nan, wani mai ginin sama. Mikiya kake sa gaban ka duk inda ka so Allah yana san ALHIKIMA medicine, magani mai inganci ku zo siya, tatacce ne kwarai, siyan nagari mai da kuɗi ya je gida. ga mai inganci, mai ALHIKIMA. sauki ga aiki, maganin ciwon jinni, sikiri ga mai tama, matsalolin mata ma, bangare na maza nan ma, masu ciwon sanyi ma, matsaloli na haihuwa, ciwon kansa daji, ciwon zuciya nan ma, matsalar ciwo na kafa, matsalolin yara ma, margabar zai su ma, hawan jini, ciwo na siga, masu alsa basir ma, bangaren ciwon mara, har da koda hanta ma, ina kuka ma'aurata, har samari yan mata, waraka dai yau ta zo, ALHIKIMAN su ne daidar, ALHIKIMAN ku ne daidar. ALHIKIMA. Hikima. ALHIKIMA medicine, magani mai inganci ku zo siya, tatacce ne kwarai, siyan nagari mai da kuɗi ya je gida. ALHIKIMA medicine, magani mai inganci ku zo siya, tacacce ne kwarai, siyan nagari mai da kuɗi ya je gida. ALHIKIMA medicine, magani mai inganci ku zo siya, tatacce ne kwarai, siyan nagari mai da kuɗi